area of 2 and 3-dimensional shapes. Examples of 2-dimensional shapes su ne 2D, misalansu gashi akwai square, akwai rectangle, akwai cycle, akwai triangle da dai sauransu. To wayannan su ne misalai na 2-dimensional shapes ko ake kiransu 2D. To ga su nan square, rectangle, cycle da triangle, muka ce a nan su suna dealing ne da area da kuma perimeter. Ina a square, a rectangle ana samun perimeter, amma a cycle shi circumference ake cewa. Wannan su ne 2-dimensional shapes. Sannan ga misalai kuma na 3-dimensional shapes, su kuma su ne su cone, su cylinder da sauransu. Su kuma abin da ake samu ba iya area kaɗai ba, har da surface area ake cewa. To wannan shi ne kaɗan daga cikin bambancin tsakanin 2D da 3D. 2D shi ne 2-dimensional shapes, 3D su ne 3-dimensional shapes. So za mu ɗauki ɗaya daga cikin 'yan 2-dimensional shapes wato triangle. Triangle kamar yadda muka sani, wannan shi ne misali na triangle. Nan gurin ana kiransa height H kenan, nan kuma ana kiransa base B kenan. To wannan shi ne formula na area of a triangle, wato 1/2 times B times H. To ideally wannan triangle ɗin kamar da muka gani a nan guda ɗaya ne, wannan rabi ne. Idan yana haka, kamar yadda yake a nan, nan shi ne rabin, nan shi ne rabin. To saboda rabi ne shi yasa aka sa half. Shi ne a formula aka samu half B times H. To yanzu za mu ɗauki wayannan misalan mu ga yaya za a yi a samo area of wayannan triangles ɗin. Shi ne aka ce calculate the area of the following triangles. Wannan nan yana da H ɗinsa 5, yana da base ɗinsa 8. Wannan kuma yana da height ɗinsa 2, base ɗinsa 2.3. Ga shi yanzu na farko muka ce height ɗin muna da 5, base ɗin kuma muna da 8. Formula of the area kuma shi ne na triangle ɗin half times B times H. Yanzu ga half ɗinmu, B ɗinmu ita ce 8, H ɗinmu kuma ita ce 5. Yanzu muka ga dama za mu ce 1 times 8 which is 8, 8 times 5 which is 40, 40 divided by 2. Wannan zai ba mu 20 centimeter square. Wannan shi ne area na triangle na farko. Wannan kuma triangle na biyu, muna da H ɗinmu a matsayin 2, muna da base ɗinmu a matsayin 2.3. Wannan ita ce formular half times B times H. So now za mu samu 1/2 times the base which is 2.3 times the height wanda shi ne 2. So now idan muka ga dama za mu iya cewa 1 times 2.3 times 2 divided by 2. So zai ba mu 2.3, ko kuma mu ce 2 cancel 2, abin da ya rage mana is 2.3 times 1 which is 2.3 centimeter square. Wannan shi ne formula area na triangle na biyu.